rayuwa a duniya abar tsoro ce ummina, kyakkyawan asali a waiwai tsatso ummina, labarin hankali sai a duba kamala ummina, labarin nutsuwa a duba natija ummina, halayyar dan adam nakaltar hali ummina, labarin soyayya a tana ga iyaye ummina. Kuka ummi momina, labarin duniya a je ga fatake dangina, labarin zuciya sai a tambaye fuska dangina, labarin kududdufi a je ga agwagwa dangina, ai hulɗar arziki da tunanin kirki dangina, labarin kuruciya a je gun